gani yake tun azal hasken bai rabu ba, ta gani yake tun azal hasken bai rabu ba. Ya karrar mai kawar da magauta Allah, kai ka siyar da rai a kara ma'aikin Allah, kai fansa da ranka kan haɓakar dinullah, kuma kai ba kai sujjada ga wani Allah ba, shi albai sujjada ga wani Allah ba. Shi annabi ya ce idan ka rike ka tsira, shi ne kafsa mu bai da abokin tsara. In ka shigo fagen muluma anan yan shura, ba a taɓa zuwa da fatawa albai amsa ba, ba a taɓa yin su al'imam albai amsa ba. Kai ne an ka ba sani ina annaba Adam, an maka jau irin na Yusuf zainul alam, kuma an baka juriyar annabi Ibrahim, an baka guri irin namijin Zainaba, an baka guri irin namijin Zainaba, an maka karfin da muka ina annabi Musa, shi ke yaƙi Jibrilu yana damansa, da an kira mubaraza Ali ne zai amsa, bai taɓa tunkarar wani ɗa bai je karba, bai taɓa yin gaba da wani ɗa bai je karba. Allah ya yi ka kazamce kamakin annabi ta, kai annabi ya bai wa sanda ya bai tuta, kai ka zama yawan shugaba manajan darakta, kai Haruna ne ga annabi bayan su ba, kai Haruna ne ga annabi bayan su ba. Zulfikar da ita bata san wargi ba, in ka sake ta sauka kanka kawai gyam'o ba, ta yi dimar da wani mai numfashi bai ba, nukiliyar ilawukin yau tilas mu yaba, nukiliyar ilawukin yau tilas mu yaba. Kai ne wanda a kalle ka kawai lada ne, kai ne wanda kiran sunan kama zikiri ne, a bayan yarka kuwa rasuli ya ce tsira ne, kowaye ya ja da kai kuma ya battir ba, kowaye ya ja da kai kuma ya battir ba. Kai annabi ya bai wa Fatima matar aure,